fashola da zan rufe da ita. Akwai wani naso in zo da rediyon bai wuce minti ɗaya ba cikin maganganun da ya na minti 7 da ya yi. Yanzu fasholan nan ana magana musulmi ne ɗan umu, haka ake cewa, amma duk gidan shi ba mai sallah, shi kaɗai ne mai sallah. Ran da ya mutu yanzu shi kenan komai ya tsaya gidan. Yasa cikin amsar da na ba wasu da suka ce wai mai bambancin wannan da wancan, na ce akwai bambanci. Na ce Alhaji Atiku ya auri matar da take ba musulma bai yi ƙoƙarin kwambatin ɗinta ta dawo ta zama musulma. Sannan cikin 'ya'yan shi babu wanda ba musulmi ba ko ɗaya sama da mutum 20. Wannan kuma ya auri mata ba musulma ba har yanzu tana nan a ba musulmarta ba. Sannan 'ya'yan da suka haifa kaf babu musulmi ko ɗaya. Da wanda ya auri mace ba musulma ba ya musuluntar da ita, sannan ya tsaya cikin 'ya'yan shi ba a samu wanda ba musulmi ba ko ɗaya. Da wanda ya auri mace ba musulma ba ta zauna a ba musulmarta ba, kuma 'ya'yan da ta haifa duk ba musulmi ba ne. Kai adalci tsakaninka da Allah a babin addini ma wanne ne dama-dama? To shi wannan yanzu binciken da aka yi a wannan gwamnati a shekara 7 cikin ta 8 yanzu ta kusa ƙariya, an yi hanyoyi a Najeriya sun kai kusan 7,000 kilomita da wani abu. Kun san abin da zai baku mamaki? Gaba ɗaya hanyar da aka yi a Najeriya kusan kilomita 7,000 da wani abu. Yankinsu yana da jihohi guda 6 ne kawai. Yankin Inyamurai jiha nawa yake da shi? 5 ko gaba ɗaya. Nan yankin idan ka haɗa 18 hadda Abuja 19 ko? Wani 19 hadda Abuja 20. Hadda Abuja 20 ko? To gaba ɗaya abinda aka lissafa an yi wa yankin na hanyoyi an musu kilomita 5,000 da wani abu. Da nan jihohi guda 20 da muke da shi da wancan yankin na Inyamurai su ne aka raba ma hanyoyi kilomita 2,000 da wani abu. Wannan fa yana ministan aiki ne kadai, kuma yaron shi wannan nefa wanda yake neman yanzu shugaban ƙasa ya samu dama ya iya ɗaukar hanyoyi sama da kilomita kusan 5,000 ya kai jihohi guda 6, ya raba 2,000 da wani abu jihohi guda 25. Sannan kuma kuke tunanin wai waɗannan mutanen su zo su samu dama ta shugabanci wai su yi muku wani abu. Allah ya kiyaye. Wannan shine mu dai muna faɗa wa mutane wallahi magana ta ƙarshe. Kun ga wannan abu damar da mutane suke ganin ta shugabanci wacce ta rage wa mutane arewacin Najeriya, wala jin ran da ta kubuce, to abinda mutane suke gani suna cikin matsala yanzu. To Allah ya kiyaye, sai dai da hadiye. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.